Gaskiya ne yanzu faɗan ta'adda ya sami 'yancin yin magana a social media sosai da sosai, kamar yadda Bello Turji ya bayyana cewa duk wanda yake ganin sulhun da za a yi da su ba alkhairi ba ne ba, to a bashi kwamandan yaƙi ya shigo filin daga su fafata. Ku saurara ku ji daga bakinsa. Duniya na farko dai muna cikin ƙoshin lafiya da 'yan hassada da 'yan baƙin ciki masu ganin kamar ya za mu yi, to da marasa aikin yi da 'yan social media 'yan kuwa. To duk dai muna tabbatar muku cikin ƙoshin lafiya muke, ko ku yarda ko ma ga ku yarda. Bi iznillahi ta'ala abinda muka gaya muku gaskiya ne wannan insha Allah ta'ala. Al'ummar duniya na ji kuna ta cece ku ce da malamai da 'yan social media kowa ta kaure wannan a ce ayi sulhu da Turji wannan ya ce me. To al'umma duniya duk wani wanda ke ganin wannan sulhun gare mu ba wani alkhairi bane, mu muna neman shi ya fito ya zama kumandan yaki a wannan jiha ta mu ta Zamfara da Kaduna da Sokoto da Niger. Ba wai kai tsaye cikin makewayi ba, ka fahimta ko ka ce an kwashewa yan ta'adda sun taso daga Zamfara sun harkebe bukuyin sun yi ba shi ba, a naɗa ka kumandan yakin. Lokacin da ka ji labarin yan ta'adda sun taso da kanka za ka zo ka tare su ba wani korafi, ka gane ko sai ka ga amfanin taras ko ka ga rashin amfanin taras, kuma nan ne za ka ga amfanin sulhun, ka fahimta ko. Don hakan ga al'ummar duniya ba na zo bane domin in yi muku walakanci ko kuma in wa kowa wani abu na a'a, ina magana ne akan marasa aikin yi waɗanda ke tara mutane suna ta ƙarerayi. Yau ba su zaka yakin ba, gobe ba su zaka ba, jibi ba su zaka ba, suna nan ƙarya ɗaya suka so hana mu zauna lafiya a arewacin Najeriya. Sai dai an kashe yan ta'adda kaza na a nuno fasta wanga, to wanda ka baku hotunan mu kamata ya ɗauke mu ya kai mu. Kun fahimce mu ko ku yan social media. Su dai jami'an tsaro ko ba kawa Allah ka san ana kashe su, kuma ko ba kawa Allah ka san suna aiki. Ko ba kawa Allah ka san jami'an tsaro na aiki, kuma ko ba kawa Allah ka san ana kashe su. Su ba su son ransu ne. Wai sai ka ji mutum ya kafe kyamara, gwamnan Zamfara ya tashi ta yaƙi, gwamnan Sokoto ya tashi ta yaƙi, to kai ba ka ta haya. Bidiyon yana da yawa, ga masu buƙatar full ɗin bidiyon su duba cikin wannan YouTube ɗin nawa za su samu full ɗin bidiyon. Allah ka sa mu dace.